Barkanmu da warhaka. Yadda kuka sani ni ce mai sunan Sarauniya Daybreak TV Hausa. A yau za mu yi magana kan 'yan mata. Ku kalla, ku ga wannan 'yar ƙarama yarinya, 'yar ƙwaila, ku ga aikin da take yi ma mamanta. Kuɓewa ba take yankawa fa, tana taya mamanta kasuwanci. Sai ka ga wani 'yan mata ba aikin komai, su tashi iya nasu, su je su sa kumba, su yi kai, su sa abubuwa da a jikinsu, ba aikin yi, aikin kenan su fita daga safe har dare, ba abin da za a ce ko a'a, ba su da komai. Inda kike zuwa, me kike samu? Ki natsu, ki taimake mamanki, ki taimake iyayenki. In ba ki taimake su a yanzu ba, sai yaushe za ki taimaki iyayenki? Naki ba abin da kika sa kai, sai yawo bin gida, a dinga yin kwalliya a fita, ba komai. To ku kalli abin da 'yar yarinyar nan take yi. Shekaranta nawa ne? Tana yanka kuɓewa. Wani ma ya ganta ma zai ce, me take yi? Ai wahala take sha. Ba wahala ba ne. Tana koya ne, ana koya mata ne, don in ta yi aure ba wahala. Inda kike, ba ke kaɗai ba ne, inda kuke dukanku, ku kalla wannan bidiyon. In kunne ta ji, gangan jiki ta tsira. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tashar namu na Daybreak TV Hausa.